Yadda aure ya zamto abin lalacewa a ƙasar Hausa. Masu kallon sauraron mu assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da MDTV Hausa. Babu shakka zuwan zamani al'adun auren Hausawa suka canza ba yadda aka san su ba a shekarun baya, duba da wani bidiyo da yake yawa a shafukan sada zumunta wanda jakadiyar Arewa TV suka wallafa shi a shafukan su na Instagram da kuma sauran manyan kafafen yada labarai na social media. Wannan bidiyo ya ce ku ce kuma ya jawo Allah wadare ga wannan amarya da ango, wanda haka zalika wasu daga cikin mutane suke cewa Allah wadare da wannan biki. Babu shakka wannan babu alkhairi a tattare da wannan biki. Wannan babban malamin na mai bibiyar shafukan sada zumunta Ibn Sina shi ma ya rubutu akan wannan bidiyo da muka ga yana yawa shafukan sada zumunta, inda yake cewa yanzu idan wani abu ya faru a zaman auren ku sai ku ce babu shakka kaddara ce, to bayan a baya ko ka gina wa kanku rayuwa daidai da abin da ku tsinta a gidan auren ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa babu shakka tarbiya ana ɗauko ta ne daga gidan iyaye, haka zalika ita za ta bi ka har zuwa girman ka. Manzon Allah ya ƙara cewa idan kai sake da ita kai sake da darajarka da mutuncinka da ke faɗin duniya. Haka malamin Ibn Sina ya ci gaba da bayani a shafukan sada zumunta. Sa'annan kuma muka hangi mutane dama suna wallafa wannan bidiyo su ma a shafin nasu suna Allah wadare da wannan biki, inda wannan ango yake bin jikin matarsa yake nuna cewa duniya fa shi ya zama mara kunya, yake taba mata ilahirin jikinta wanda Allah subhanahu wataala ya hane shi. Malamin Ibn Sina haka ya wallafa wannan magana a shafin sa na sada zumunta. Sa'annan kuma mutane daban-daban su ma suka dinga wallafa wannan bidiyo na wannan biki na wannan bawan Allah. To Allah ya kyauta.